FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU. FATIMA BINTU. FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU. FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU. Wannan abu ba abin da za mu ce sai Allah ya mayar da alkhairi. Amin ya rabbi. Wannan al'amari ba abin da za mu ce sai dai addu'a. Amma hakika nazari na cikin jarrabawa. Ina ganin kamar akwai abin da yake faruwa. Kin ga ya kamata a ce ke da shi ku dinga addu'a a gidanku. Wataƙila fa akwai wata da take son yayi bata same shi ba. Haka kuma ke ma ba mamaki akwai wanda ya so ki bai samu auren ki ba. Kin ga ko inan mutanen idan akwai su kun za su iya zuwa su muku asiri. Anya kuwa? Sosai wallahi hakan yana faruwa. To kin ga da a bar wannan maganganun tunda dai an yi magana addu'a kawai a yi addu'a Allah ya mana maganin dukkan wata fitina duk wani bincike bai taso ba bari har a je a dora laifin akan wani wanda ba a tabbatar ba. Haka ne umma amma wasu abubuwan muna yi musu kallon kaddara amma ba kaddara bane ba. Wasu ne a can gefe suke kokarin lalata mana rayuwa. Kowanne abubuwa ne ko ma menene kaddara ce. Sannan Yusra ba abin da addu'a ta bari. Tana maganin shedan da har masu aikinsa. Don haka mu za mu ci gaba da addu'a. Insha Allah Allah ba zai taɓa bari su ga bayan mu. Wanda ya ɗauki kaddara shi zai dace. Hakika wannan magana ki dutse haka take. Allah ya miki albarka. Amin mama. To yanzu abin da nake so da ke
kin ga ba za ki je gida ba saboda kuma ba za a ba su labari ba saboda kada hankalinsu ya tashi. Ki zama ki anan tun da ya tafi ya nemo muku gida saboda haka kin ga za ki iya kwanciya ki ma anan har a samu gidan ko? Shikenan mama, duk yanda kuka yanke daidai ne. Allah ya miki albarka. Allah ya bada haƙuri da juriyar wannan al'amari. Lissafi ne kwakwalwa tintiniyawa sai jarabawa ta kan iso ba shirya ba. Ko da hankali tunani zai kauce. Kaga wannan ai wallahi karka da mu kasan komai na gurin ma dai ba laifi. Gidan wuce wani insha Allah gurin ma zai zama ya wuce insha Allah. Gaskiya abba na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, ba ni da bakin godiya. Karka da mu abokina. Yawwa karka da mu, shi wannan gidan ba na wani amfani da shi saboda haka zaka iya amfani da shi kafin Allah ya hore maka naka. Kuma insha Allah ma zuwa anjima akwai kayan ɗakin Amina da ta canza. Zan turo yara su kawo maka ku dan yi dai amfani da su kafin abubuwa su warware insha Allah. Ba damuwan Allah ya yarda. Allah ya saka muku da alkhairi. Awa karka da mu. Ai ka wuce haka. Idan da abin da ya fi haka ma za a iya maka. Gaskiya wannan rayuwa ci karka da mu. Wallahi kam. To ni yanzu dai haka ina sauri saboda ana jira na a office zan tafi. Saboda haka zan rufe gidan zan ba ku kullun yaso ko an jima ma zaka iya dauko ta sai ku da ku tare kawai baka da mata fara. Gaskiya ne kuma fa. Dan ban ga amfanin zaman ku a can din ba. Tun daga gida an samu kuma ga kayan daki an samu. Kaga kawai sai su dawo su tare ko? Okay, zai fi gaskiya. Ba matsala yanzu ba da rufe gidan sai in ba ku kullun kaga sai an jima kawai. Da daren insha Allah sai ku da shike. Na gode. Amma yana tunanin ai Idris za a ba mu kullum masu kawo kayan sai su. Haka ne fa. Okay to dai bari to ni bari dan samu. Okay to shikenan. Okay to shi. Ko da hankali tunani zai kauce. Ai nazari. Allah da ya rufa asiri. Amma abokina wato akwai magana da nake son zamu dan tattauna da kai kuma tana da muhimmanci sosai. Da haka mu dan koma gefe kaɗan. Fatima Bintu wato gaskiya abokina akwai wani abu ba zan ɓoye maka ba. Akwai abin da nake so na gaya maka. Kawai dai ina ta tunani saboda ban san ta yaya zaka fahimci maganar ba gaskiya. Me yake nan? Game da auren ka mana. Me ya faru? Idan ka kula zaka ga tun da kai auren nan fa abokina kullum rayuwarka baya take yi ba gaba take yi ba. Ka duba abin nan ka gani. Me yasa? Saboda ba sa faruwa mana sai da kai aure. Malam, wannan fa ba zai zama hujja akan abubuwan da suke faruwa da ni ba. Abin da nake nufi shine ina zargin abubuwan da suke faruwa da kai suna da alaka da auren da kai. Wannan ba zai zama hujja akan abubuwan da suke faruwa da ni. Kawai wani al'amarin daga Allah ne. To, ni ma dai ina fatan ya zama hakan. Waɗannan abokai naka Allah ya saka musu da alkhairi. Amin su ma amin mama. Dama ni na ce ta zauna a nan kada ta je ta faɗa musu a gida hankalin iyayenta ya tashi. Tunda kana neman gidan nan na ce ta zamanta a nan idan an samu kaga shikenan sai ku koma. To amma mama ba za a iya bari sai gobe ba? A'a babu dalilin da za a bari sai gobe tunda dai an samu gidan nan kawai idan dare yayi su tattara su koma gidansu shine mafi alkhairi babu wani damuwa. To shikenan Allah ya sa ga shi fi alkhairi. Amin. Yanzu ma bari in je. Haske zai iso wurin mai neman sa in har an bi sannan an cire gaggawa. Anti Fatima. Na'am. Ki yi haƙuri. Kwanakin baya na faɗa miki maganganu marasa daɗi. A halin yanzu haka jin kunya haɗa idanu nake yi da ke. Allah sarki. Na daɗe ban ji magana da ta min daɗi ta saka ni farin ciki irin wannan ba. Dukkanin wani bakin cikin da yake raina ya riga da ya tafi na yafi miki ƙanwata. Na gode. Allah ya kyauta gaba. Amin. Ba a yin raɗa da wanda yake nesa na kusa dole shi yake ɗebe kewa. Rayuwa tana zuwa da sufa biyu ce. Ce ma'adanar dukkanin sirri. Fatima Bintu. Malam Nazir, akwai abubuwa masu rikitarwa a cikin al'amarinka.
Wallahi labai ni kai na fara tsorata. Saboda mutane suna ta maganganu akan ciwar ko auren da ni shine babu sa'a a ciki. Waye da waye yake ganin matsalarka tana da alaka da aurenka? Mutane da yawa. Zan iya jin sunan su? Ai hatta mahaifiyata da ƙanwata da farko suna ɗauka matsalolin da suke faruwa daga aurena ne. Amma dai yanzu sun haƙura. Sai kuma wa? Abokina Idris shi ma ya faɗa min yau. Yana ganin cewar aurena ban shiga da kafar dama ba. What? Abubuwan da suke faruwa da kai tsara su akai ba daga Allah ba ne. Ban fahimta ba. Idan wani ne yake tsarawa fa don ya jefa ka a cikin waɗannan matsaloli. So, saboda ya cimma wata manufa kuma shine binciken da gani. Amma fa ni ina ganin babu wani abu da za a cimma idan aka jefa ni a cikin wannan masifa. Ka gane mutane suna da wasu buƙatu da suke kudircewa a zuciyarsu wanda mu ba mu sani. Sai mun yi bincike muke gane wani abu daga mutanen da ba mu zato ba. Haka ne. Ka san ko bincike ya tabbatar da cewa dukkan waɗannan abubuwan da suke faruwa tsara su aka. Waye? Kai ne zaka faɗa mu. Ban san ta yaya ya zama tsarawa akai ba balantana in san wanda ya tsara. In tambaye ka waye da waye kake da matsala da su kuma waye da waye yake da alaka da matarka? Mutane da yawa suna da alaka da ita kuma ni ba ni da matsala da kowa. Ta yaya haka za ta kasance? Zan bincika na faɗa maka amma ka sani kai zaka taimaka wa bincike na. Ya kamata ka zama an kare da mutanen da suke kewaye da kai. Ka dinga bin diddigin alaƙar ka da kowa sannan ka zama cikin zargi duk wanda za ka yi mu'amala da shi ka ɗauka shi ne yake haifar maka da wannan matsala. Na ji labarin gobara da aka yi da gidan Allah ubangiji ya mai da alkhairi. Ni zan wuce sai mun ƙara haɗuwa amma ka tabbatar kai abin da na gaya maka. Insha Allah. Sai mun sake haɗuwa. Nagode. Rayuwa tana zuwa da sufa biyu ce, zuciya ce ma'adanar dukkanin sirri. Fatima Bintu. Gaskiya wannan abu ya fara bani tsoro. Ni ma haka. Sai dai ni ba abin da ke faruwa bane yake bani tsoro. Maganganun mutane da suke fani tsoro. Wace magana? Kawai suna cewa wai auren mu da ke babu sa'a. Kuma ka yadda? A'a, sam. Na san mutane na zagi na. Suna aibata ni akan wannan abin da yake faruwa. Ba wanda zai yarda cewa duk abin da yake faruwa ba ni bace sila. Ni kuma ai babu yadda za a yi yadda. Tsoro nake ji kada wata ranzugan su ta yi tasiri a kanka. Ka zo ka juya min baya. Har abada haka ba ta taɓa faruwa ba. Na miki alƙawari. An gaza a gane sirrin ta tafi gaban duka. Dinga. Idris. Hello? Hello abokina? Hello abokina. Congratulations fa. Ah? Ya akai? An samu aikin. Alhamdulillah. Kai. Masha Allah, masha Allah. Amma ba a nan garin bane. A Karaya State ne. Su ba matsala, hakan ma na gode Allah da amsa roƙona. Sai dai fa ba kai ne suka ɗauka ba. Fatima suka ɗauka aikin. Kai dai wataƙila sai nan gaba. Fatima Bintu suka ɗauka kuma ba a garin za ta yi aiki ba a Karaya State ne. Shi ne dai abin da ya faru. Sai ku shawara ku ga yadda za a yi. Don a can garin za ta zauna, a can za ta tare. Hakika na azabtar da zuciyata, amma ganin wannan murmushin nake kadai
ya sa ya wanke raɗin da nake ji gaba ɗaya. Ke kuma lafiya ake murmushi ke kaɗai? Abin kuma har da sharri ba gara ne. Zuciya ɗaya. Yanzu ma da na fita na ɗan ji ne na ɗan samu network na kirawo yaya na gaya masa wallahi ba kya jin daɗi. Kai me yasa baka da hankali wai cika gaya mace ban da lafiya. Kai mawai. Na san yanzu duk inda suke suna hanya. Me yake cewa? Ciwon ajali daban haka zalika shi ma ajalin daban. Linzamin doki yakan ja dokin ne sai dai a zahirance ikan ja mai jansa ne da kuma dokin ajiri. Zuciya ɗaya. Ba na gaya maka ba na son ka dinga haɗa cin abinci da aikin ka ba? Abadiya na a yafe ba zan sake ba. Ki dan yi murmushi mana ko na samu damar haɗiye wannan wanda yake baki na. Menene burinta, menene manufarta kuma menene kirkirarta? Zuciya ɗaya. Har yanzu baka bani report din yadda kuka da wacce ma'aikatar sayar ba. Dadi kai ma ka san Sara kenan? Look Sara. Anti suna ko dai yayi Imran ne. Me faru? Ba komai dama abin da sun tambaye ka kenan. Ta wai me ke faruwa ne? Na ga tsan Alhaji a kofar gidanku. Ruwa kwalliya nan take yi. Ta banni har yanzu ina nan ina jiranta. To ai abin ne bani mamaki. Wai na fansar masa da soyayya ba. Kware kuwa. Idan har ka ce kai namiji ne ba mata maza ba ka zo ka nuna bajintarka. Idan har kai nasara a kaina to ni zan haƙura zan bar maka soyayya ba. Ko haka ka bar ni na tabbata ban yi asarar zuwa na duniya ba. Masu iya magana na cewa duk yanda magi ya kai ga zaki a miya bai kai gishiri ba. Shi ya je ya ci gaba da soyayyarsa talauci mu kuma za mu fanshi soyayyar tasa da 'yan canji. Mashiryin shirin KB Art ba da umarni Zaradin Karmatako. Kenan ta tabbata cin amana na yake Imran. Babu wani shege da ya isa ya je gurin soyayya ba. Dadi da Allah. Ke rufe mun baki. Ana san laifin ki ne. Yanzu shekara ka nawa da aure? Tsakanin shekara 3 dai zuwa 4. Amma har yanzu matarka ba ta haihu ba. To a ita ne ko a kai? Ko so ɗaya. Wallahi sai ka sake aure. Zuciya ɗaya. In har baki mai masa da kayansa ba. Wallahi. Dakata, kin san ba zan taɓa yadda ba. Yanzu me kake so a yi? Kawai ki je duk abin da kika sanya kawo gidanku ki ɗiba ki mayar masa. Shi wanda kike sanyo tsawon shekara ku nawa tare da shi? Dakata, ba da ke nake magana ba kar ki ƙara samun baki a cikin magana ta. Lafiya kuwa? Wace ce Sara? Wato Hajja a 'yan kwanakin nan na fahimci yaron nan Imran wallahi yana tattare da damuwa. Allah zai bani wadda take so na tsakani da Allah ba dan wani abun hannuna. Turka-turkar da take cikinsa da kuma tashin hankalinsa cin amanan duk dai sai wanda ya kalla. Zuciya ɗaya. To ya kaga wannan wasan? Kamfanin YAHAJJA Family Communication and Enterprises suka ɗauki ninka muku wannan ƙatatan shiri. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna YAHAJJA Family TV. A nan ne kadai za mu rika saka muku wannan ƙatatan shiri. Zai rika zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Zuciya ɗaya.